To fa kaɗan daga rikicin da ya ɓalle a cikin shirin nan mai dogon zango gidan sarauta. Sai dai mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowarka ta farko, sai ka gyara zama ganin mun kawo muku cikakken shirin. Sai dai Yarima Sultan ya kamu da soyayyar Bintu bayan Prince Bello ya saki Bintu. Sai dai Prince Bello mahaifinsa ne ya yi umarni da ya sake ta, ganin cewa ita ce idan sakin Bintu zai zama masa mafi alkhairi a rayuwarsa, ya saki Bintu. Sai dai Prince Bello ya yanke hukuncin ganin cewa a yanzu ya saki Bintu saki biyu. Sai dai a yanzu rikicin ya balle ganin Prince Bello ya ce da Bintu akwai igiyar aurenta guda ɗaya a ciki. To fa Yarima Sultan ya bayyana ganin cewa a yanzu ya kami da soyayya Bintu, ganin cewa ya taimaki Bintu a wajen masu garkuwa da mutane. Garin Yarima Sultan ya shiga har inda mutanen suke da kansa, amma ba su masa komai ba da ita da 'yar uwarta. Sai dai Yarima Sultan ya gaggauta likita da ya kai ta asibiti, ganin cewa fa a yanzu a duba Bintu ba abin da ya sami ta. Sai dai yanzu Bintu tana ɗauke da juna biyu, ganin haka hankalin Yarima Sultan ya yi matuƙar tashi, yana so a yi masa baiko da shi da Bintu. To fa mahaifin Bintu ya yi da na sanin ɗaukar cikin da Bintu ta yi a cikin shirin na mai dogon zango. Sai dai a yanzu komai ya riga ya rikice, ya dawo baya, ganin cewa fa a cikin kutara a shiri na gaba idan Allah ya kai mu sati na gaba, ganin ya ce rikicin ya riga ya balle a cikin shirin nan. Sai dai Bintu tana da ɗauke da juna biyu a yanzu. Masu kallon mu da sauraron mu, sai dai ku biyo mu ganin cewa mun kawo muku cikakken shirin. Masu kallon mu da sauraron mu, muna mai roƙon ku idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan channel mai albarka, muna mai roƙon ka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai Ma'azzam ya yi bin umarnin Yarima, ganin cewa a yanzu ba zai yin auren Badariya 'yar gidan Tafida ba, ganin cewa ya ce muddin idan yana raye ba zai rabu da Badariya ba. Sai dai Ma'azzam abin da ya faɗa wa Yarima bai kamata ba, ganin cewa ai mahaifinsa ne. Sai dai Badariya 'yar gidan Tafida ta kamu da son Ma'azzam, ganin cewa ta ce ba za ta iya rayuwa in babu Ma'azzam ba, ganin cewa a yanzu rikicin ya riga ya balle a gidansu Ma'azzam, ganin cewa a yanzu Yarima ya yanke jiki ya faɗi, ganin cewa a shiri na gaba mu tara dan Allah ya kai mu mako mai zuwa. To fa Fa'iza matukar kishi ya ishe ta, ganin cewa a yanzu Fa'iza farin cikin ta ya cika, ganin cewa Yarima Sultan ya kamu da matukar soyayyar ta, kuma a yanzu ga Bintu tana ɗauke da juna biyu, kuma duk abin Bintu ba ita ce za ta fara shiga a ta farko ba. Ganin cewa a yanzu Fa'iza farin cikin ta ya isa, ganin cewa a yanzu Yarima Sultan da ya gaggawa sakin Bintu, ganin cewa kada ma ya kamu da soyayyar ta, tana ɗauke da juna biyu, ganin cewa a yanzu Fa'iza muradin ta ya cika. To fa masu kallon mu, idan ba za ku manta ba, Fa'iza tana da matukar kishi, ganin cewa ba ta so ta ga Bintu ta samu juna biyu a cikin gidan sarauta, wata kwan ɗan Bello kenan. A baya ta zubar da cikin